fara Allah buwayi bai juyi dukkan al'amura ko bai Allah shi yake yi yau ba na zo ka taimaka mini in wake da hana masoyi in ka so babu mai hana mini Allah sarki ka ba ni doki ni daraja da baiwa ayyo kotance ya wuce sufar abinda ka ganga nan miji har ya zuwa na mace da alai har ka sa sahabbai tun farko da su ya amince su Abubakar Umar Usman da Ali gurzo mayaki daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa mai kan na shige a cikin yabo na gidan shirafa dole in je in duka in gaisuwa gun matar Ali kuma ya gadije aiki wacce ta zarta dukkan mazaje mai matsayi mukami badula bandar rasuluwa ya daraki mai daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa mai sai na sama da fa mashaya shehun nai dukkan in ya wasu shaddidani zilani barham raina wallani ba irin su da shehina wanda ke rika mini shaddayir imam ya rike su sai ta zuwa da mugun ma'aiki mai daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa ma'aiki salamu alaika sirrin nabuwa mai falalar da ba mai irinta salamu alaika sirrin halitta ka wuce ka gani ka karanta salamu alaika na saman ibada kauna ta ka ce ke rike ta komai dan ka Allah yake yi ka wuce a fade ka da baki mai daraja da baiwa ba ilimi wanda zan yi wake yarje mini in ta yaba ka ba sirrin da ka bai wa alfazaji bangare na fadinka ilhama ta zubo a guda bege na ka ne nabi ya Allah rabawa maiki mai daraja da baiwa nabi ya Allah rabawa maiki ya farko ba halittun farko tun ba fara Allah bai juyi dukkan al'amura ko bai Allah shi yake yi yau ba na zo ka taimaka mini in wake da hana masoyi in ka so babu mai hana mini Allah sarki ka ba ni doki mai daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa ma'aiki kai daɗin salati ga annabi wanda ya zarta ayyo kotance ya wuce sufar abinda ka ganga nan miji har ya zuwa na mace da alai har sahabbai tun farko da su ya amince su Abubakar Umar Usman da Ali gurzo mayaki mai daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa mai kan na shige a cikin yabo na gidan shirafa dole in je in duka in gaisuwa gun matar Ali kuma ya gadije ya ga rasul sokar ma'aiki wacce ta zarta dukkan mazaje mai matsayi mukami badula bandar rasuluwa ya daraki mai daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa mai sai na sama da fa mashaya shehun nai dukkan in ya wasu shaddidani zilani barham raina wallani ba irin su da shehina wanda ke rika mini shaddayir imam ya rike su Allah kare dankon kusanci sai ta zuwa da mugun ma'aiki mai daraja da baiwa annabi ya Allah rabawa ma'aiki salamu alaika sirrin nabuwa mai falalar da ba mai irinta salamu alaika sirrin halitta ka wuce ka gani ka karanta salamu alaika na saman ibada kauna ta ka ce ke rike ta komai dan ka Allah yake yi ka wuce a fade ka da baki mai daraja